sanni da kokari baba. Buhari ba mai butulci ba. Gaskiyar rasa masu nunawa. Ayyukan baba ban kika ɗauki biro ba. Sanni da kokari baba. Idan na faɗi ka bincika ban hana kai adawa ba. Buhari ba mai butulci ba. Sai dai kai adawa da gangan ba da hujjawa. Sanni da kokari baba. Ƙarya ta yi fure da dawa ta ɗorewa. Sanni da kokari Sai baba. Buhari ba mai butulci ba. Gaskiyar rasa masu nunawa. Hanyar Legas zuwa Ibadan ita kanta hujja ce. Sanni da kokari Da baba. hanyar Enugu zuwa Port Harcourt dukkan su laina ce. Buhari ba mai butulci Ga ba. kuma hanyar Apapa har Oshogo ta a Legas ce. Sanni da kokari baba. Baba kana ta aiki siyan wannan na ta ɓoyewa. Sanni da kokari baba. Buhari ba mai butulci ba. Gaskiyar rasa masu nunawa. Manyan tituna kayi baba daban-daban ga su. Sanni da kokari baba. Daga Legas zuwa a Shagamu ba za su goge ba. Buhari ba mai butulci ba. Shagamu zuwa Ibadan ba a rasa masu datawa. Sanni da kokari baba. Sai ku gani ku tabbatar kuma da ku yi ta kushewa. Sanni da kokari Sai baba. Buhari ba mai butulci ba. Gaskiyar rasa masu nunawa. Bintuwa har zuwa Kyabba hanyar ruwa ya gyara ta. Sanni da kokari Kuma ga baba. Apapa zuwa Oshodi ba zan kina kwalli wannan ba. Buhari ba mai butulci Ga ba. Oshodi zuwa Owerri Oshoki ba za a raina ba. Sanni da kokari baba. Kun bai sai ya tabbatar da shi muka ƙara shaidawa. Sanni da kokari baba. Buhari ba mai butulci ba. Gaskiyar rasa masu Daga nunawa. Maiduguri zuwa Kano ba ta yi kamar fulashin ba. Sanni da kokari Ya sa ido baba. a yi ayyukan gaske ba na wurin ba. Buhari ba mai butulci ba. Abuja Kaduna har Kano ba sai na yi bayani ba. Sanni da kokari baba. Sai dai uzuri kun waɗanda ka kasa ganewa. Sanni da kokari Sai baba. Buhari ba mai butulci ba. Gaskiyar rasa masu Shi nunawa. kuma aikinsa aiki ake ba aika ba. Sanni da kokari Domin ba baba. zai bayar da aiki ya zan ba mai aminci ba. Buhari ba mai butulci ba. Idan alkuzi kake kai da baba ba za ku shirya ba. Sanni da kokari Ba baba. zai yi na'am ba dai in aka yi haka ba a karawa. Sanni da kokari baba. Buhari ba mai butulci ba. Gaskiyar rasa masu nunawa. Inda ku har Fatakwal akwai hanya ku hau dodar. Sanni da kokari Da baba. ma hanyar Abuja zuwa Kebbi ga ta nan dodar. Buhari ba mai butulci Daga ba. lafiya har Makurdi akwai hanyar da ya yi dandar. Sanni da kokari Na baba. kuɗe ta kuje kudin duba ba hujja ta boye. Sanni da kokari
Talatin